Assalamu alaikum, barkanku da warhaka 'yan uwa da abokan arziki. Zan ci gaba muku da labarin yadda yayan ƙawata ya ci ni a gidansu. To, na yi waya da ƙawata akan cewa zan zo gidansu na gaishe ta sabida mun yi kwana biyu, ita ba ta zo ba ni ma ban je ba. Ashe wayar da na yi da ita tana jikin yayan nata kenan, kuma ya ji yadda muka yi kuma ya san ni sabida gidajenmu sun san juna, iyayenta sun san iyayena, iyayena sun san iyayenta kuma maƙwabciyarmu ne. Bai wuci gida irin 5 ba ne haka a tsakaninmu da ita. Saboda haka mun saba irin wannan, wani lokaci har kwana takan zo ta yi a gidanmu na je ni ma na yi a gidansu. Idan aka tashi yin biki, idan a cikin gida ne akan yi mana anko tare, irin wannan dai ƙawancen da ya zama kaman 'yan uwanta. Shi kenan bayan ya ji hakan kawai sai ya ce mata zai aike ta. Na ce mata ina zuwa, sai ya duba lokacin ya tabbatar idan har ya aike ta zan zo kafin ta dawo. Shi kenan sai ya ce mata zai aike ta, ta je ta siyo mishi abu a bakin hanya ta dawo. Ita kuma ta kama hanya ta tafi aikan nasa, tana tunanin cewa kafin ta je ta dawo na zo. Bayan ta fita ta tafi aikan, ni kuma na zo daga baya. Iyayenta ba su gida, sun fita. Sai shi kaɗai a gida na samu. Na yi sallama na shiga ya amsa min sallamata. Kuma dama tun kwanakin baya na lura da wani irin kallon da yake bi na da shi, amma ban damu ba. Na shiga muka gaisa, na ce mishi na zo neman Wance. Ya ce min eh, ya ji sanda muke waya cewa zan zo, amma ya aike ta na zauna na jira ta, za ta dawo yanzu. Nake ce mishi kai yaya me yasa baka jira sai na zo ba tunda ka ji yadda muka yi waya sai mu je tare, amma yanzu ta fita ita kaɗai gashi na zo ba ta nan. Sai ya ce ai bai ɓaci ba, shi ma mutum ne kuma zan iya yin hirar da shi, ai kuma ba za ta jima ba. Kawai muka yi dariya na ce to shi kenan. Ya ce na tashi bari ya kawo min ruwa. Na ce mishi a habawa yaya sai ka ce ni baƙuwa ce? Ai yanzu kai ne baƙo a gidan nan tunda zuwa kake yi. Sai ya ce eh duk da haka dai yau tunda ni na zo na same shi dole ya bani ruwa. Sai na ce to. Sai ya je ya ɗauko min ruwa, ya kawo min da abin sha, ya kawo min lemu, ya zuba a kof. Shi kenan na ɗauka na sha, muna fira da shi muna kallo a uwarɗaka. Muna kallo muna hira sama sama. Can dai sai ban san inda kaina yake ba, na ji kaina ya fara juyi. Nake ce mishi ni fa bana ganewa kaina kaman kaina ciwo yake yi ne. Ya ce eh zan ji haka, amma dai duk abin da ya faru ma kawai in yi haƙuri. Tun ina gane maganarsa dai har na zo bana gane maganar shi. Iya abin da zan iya tunawa shi ne daga wannan maganan da muka yi da shi sai ya kinkime ni ya yi ɗakinsa da ni. Bayan ya kai ni ɗakinsa, abun dai ina kyautata zaton ya sa wani abu ne a wannan abun sha ɗin da ya bani. Amma dai abun bai gusar min da hankali sosai ba sabida ina da hankalina amma dai ina jin kaina yana juyawa. Kuma sai irin abun ya cire min kunya da wani ƙarfin jiki. Sai da ya ɗauke ni ya kai ni ɗakinsa da jakana da takalmana duk ya shiga ɗakinsa. Shi kenan sai abin da kawai na ji ya fara cire min kayana yana kiran sunana. Yana cire min kayana yana kiran sunana. Yake ce min duk abin da ya faru na yi haƙuri, shi ba zai iya jurewa ba sabida ya ɗau tsawon lokaci idan ya kalle ni sai ya ji wani abu ya motsa a jikinshi ko tsigar jikinshi ya tashi. Shi gaskiya yana sha'awa na ne. To bana da ƙarfin da zan ƙwaci kaina ni kuma. Amma dai ina kiran sunansa yaya Auwalu, yaya Auwalu ka yi haƙuri ka bari. Bai kamata ba idan ka yi haka baka kyauta ba. Ya ce min duk abin da ya faru shi zai tsaya min. Kar na ba wa kowa labari tunda yanzu ni ba yarinya ba ne, na san abin da yake nufi. Amma kuma duk abin da nake so zai min. Ya fara min alƙawarurruka. Ni kuma a lokacin gaba ɗaya ni ma na ji jikina ya sauya. Na ji sha'awata ta motso. To ba yadda na iya, na bar shi ya cire min kayana, ya fara wasanni da ni. Irin dai wanda dai ko ya dai ko ma yaya ne zan ji wani abu. Ya fara wasanni da ni,
yana kiran sunana yake faɗa min ko da yaushe idan ya kalle ni sai ya ji wani abu ni ɗin ta daban ce, bai taɓa kallon ƴa macen da yake jin yana sha'awarta ba kamar ni. Saboda haka yau na ba shi dama. Yake ta min kalamai ni kuma abun yake ƙara ratsa ni. Kawai na ji ba a san raina ba amma ina jin daɗin abun. Yadda yake faffaɗa min abubuwa a kunnena, yake min wasa, ya cire ni, ya cire kayan shi, ya cire min kayana ni ma. Sai ya dinga cewa me yasa nake haka, na taɓa mishi nan, na taɓa mishi can mana shi ma. Sabida mu ji daɗin tare. Ni ban san lokacin da kawai na ji ni ma ina son abun. Sabida shi ɗin ya ƙware gurin sa mace ta ji tana buƙatar a ci ta ma. Na fara jin irin wannan yanayin. Na fara jin salo ya fara canzawa. Kawai sai na ba shi haɗin kai. Kawai ji na yi ya kamo bakin nonona, yana murza su a hankali, yana min sumbatu, yana min waɗansu maganganu a kunnena ta yadda zan riƙa jin tsigan jikina yana ƙara tashi. Ai kuwa haka aka yi, na ji tsigan jikina yana ƙara tashi. Ina kan son ya dinga min irin hakan. Kawai ni ma ban san lokacin da na fara mayar mishi da martani ba. Yana murza min kan nonuwana, ina jin daɗi, ina wani gurnani, ina nishi, ina numfarfashi. Irin ya ƙara ɗin nan. Daga nan kawai sai ya kai bakinsa kan nonona, ya fara lasa da harshensa. Kawai na ji ya tafi da ni. Sha'awata ta kai ƙololuwar tashi. Ban san lokacin da nake mayar masa da martani ba sabida ina jin daɗin abin da yake min sabida ya ƙware kuma ya iya cikin salo yake yin komai da nutsuwa da jan hankali. Yake shan nonona, yake shan nonona kamar minti. Na ji daɗin abun sosai a lokacin. Ni kuma na kama gaban shi na fara wasa da shi. Ta yadda yake nuna min yake ce na riƙe na dinga masa wasa da shi. Haka kuwa aka yi, ina mayar masa da martani, shi ma yana min iya gwargwadon ƙoƙarinsa. Har sai da na jiƙe sharƙaf. Gaba ɗaya na ji ni wani iri, sai daɗi nake ji, daɗin yanayin da muke ciki. To damuwata ma kawai a kai inda za a kai ni yanzu. Ba a jima ba na ji hannunsa yana saukowa. Hannunsa ya zo kan cibiyana yana ta wasa da su. Idan ya ɗan yi wasa da hannayen shi akan cibiyana ko akan nonona sai ya kai baki sai ya lasa. Ya dinga ɗan ciccizawa bakin nonona yana lasa, ni kuma nake jin abun yana ratsa ni har tsakiyar kaina. Sai numfarfashi nake yi. Ina mishi sumbatu, ina mishi maganganu irin dai wanda dai za ka san mutum ya shiga cikin yanayi ɗin nan. Kun gane? To ƴan uwa, ana haka na ji ya sauko da hannun shi a hankali ya zo kan gabana. Ya fara sa hannun shi yana yana shafo min gabana, yana shafo gindina, yana shafowa. Ina ta jin wannan abun yana min daɗi. Na rasa ina zan sa kaina sabida daɗi. Wash! Ina ta masa sumbatu dai. Ni ma ina mayar mishi da martani iya gwargwado. To shi ma ya kai ƙololuwar tashi amma bai daina min wasan ba. Yana min wasa ya ce min yake yi da daɗi. Da daɗi ko? Yake min ƙanwata da daɗi. Ina mayar mishi da amsa irin kar ya daina ya ci gaba da yi ɗin nan. Ya ji daɗin haka ƙwarai da gaske kuma ya ci gaba da yin abin da yake yi. Ya sa hannun shi a gabana yana ta shafowa a hankali, yana shafowa, na jiƙe sharƙaf. Sai abin da yake min kawai nake jin daɗin shi. Bayan ya kai maƙura wurin yin hakan na fara gigicewa sai ya kai harshen shi gabana. Ya fara lasa, yana lasan belin gabana. Ina yin wani ihu, ina kuka, ina jin daɗi, ina gurnani duk dai. Ya fara lasowa, yana lasa cewa yake yi daga gani za ki yi daɗi. Na sha ƙwallafa rai a kanki sai yau kuma zan cimma burina tare da haɗin kanki. Ina son ki. Yake ta min sumbatu, ni ma ina mishi sumbatu irin kar ya daina ɗin nan. Ina mishi sumbatu, yana min sumbatu. Ya dinga lasan gabana, yana lasan gindina, ina ta jin daɗina. Shi kenan. Ana haka, ni kuma na kamo gabansa da hannayena ni ma ina mulmula shi.
ina mulmula shi bayan ya gama lasan mun gaba sai ya dawo kan nonona ya fara lasa yana ɗan ciccizawa wash irin yadda yake yin abun cikin salo har na manta inda nake ban ma san inda nake ba. Damuwa ta kawai ya ci gaba kar ya daina ne. Ce mishi nake yi ka ci gaba da daɗi yake ce min to. Bayan ya yi hakan kenan ya taso ya hauro sama ya gyara mun kwanciyata da kyau ya ware mun ƙafafuna. A hankali ya fara shiga ta daga nan ne na fara jin salo ya fara canzawa. Yana yin abun cikin kwarewa ne yana ta numfarfashi ne kuma na kai maƙura sai numfarfashi kawai nake yi. Ina tuna yadda daɗin yake zuwa mun har kai. Shi kenan daga nan yaye ya fara shiga ta. Tun yana mun a hankali har ya gama shiga ta daga nan kawai ya fara gwatso a kaina. Kawai ji nayi burinsa ya shiga cikin gindina wash. Daga nan kuma labari ya canza salo. Yana sumbatar bakina ya kama nonona ya sha. Ya kama bakina ya sha ya kama nonona ya sha kawai jin burinsa nake yi cakal a cikin gindina. Cewa yake yi kina da daɗi 'yar nan. Kina da daɗi iya abin da yake iya faɗa kenan. Duk abin da kike so zan miki ko ma menene kike so ki faɗa mun ni zan miki. Ce mishi nake ya ci gaba kar ya bari da daɗi. Nake ƙara masa godiya nake ƙara ƙanƙame sa sai yayi kamar zai tashi sai na sake ƙanƙame shi a cikin jikina saboda ina jin daɗin abin da yake mun. Ba ɗau lokaci mai tsayi ba saboda wasannin da yayi ta yi da ni. Kawai na ji wani abu ya ratsa mun cikin ƙwaƙwalwata. Wash kawai ji nayi na kawo. Ya ji daɗi sosai amma bai daina ba. Ya ci gaba da yin abin da yake yi sama ƙasa yayi sama yayi ƙasa yayi sama yayi ƙasa kawai sai cakal kake ji. Ya ci ni da kyau gashi kuma abun nasa na da ƙwari babba ne gaskiya. Burar yaya yana da girma kuma yana da daɗi kuma ya iya harka. Ya ci ni da kyau a wannan lokacin har na rasa inda nake. Na bar shi sai da yayi don kanshi ya gaji. Shi ma har ya samu ya ƙawo. Daga nan kuma ya tashi a gaggauce ya shiga banɗaki. Ya je ya wanke jikin shi ya fito. Ya ce na sa kaya. Kawai na sa kaya fitowa na ke da wuya. Sai ga ƙawattawa ta dawo daga aikin da ya mata take ce mun har na iso. Bana ma iya amsa mata na ce mata na iso tun ɗazun ai an mata aika. Gashi yanzu nima kuma umma ta kira ni zan koma gida. Take ce mun da wuri haka to bari ta raka ni na ce mata a'a ta yi zamanta zan dawo anjima kawai dan je na ji sakon umma ne zan dawo. Ita bata san kawai abin da yake damuna ba. Na fita na tafi na bar gidansu amma raina fal na ji daɗin abin da ya mun kuma ina ƙara jin daɗin hakan. Saboda in dai ci ne gaskiya ya Auwalu ya iya cin mace.